a wannan tashar Gama Tech. So idan ka kasance baka mana subscribe ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, hakan shi zai baka dama da zarar mun sake bidiyo YouTube za su sanar da kai. Kamar yadda kuka gani a title wannan bidiyo na kawo muku wata hanya ne da zaka samu kati airtime wato wani 600 a cikin wani sabon application. Wanda wannan application ɗin dai ba zan ce sabo bane, domin a kwanakin baya ma an ba da kyautan kati a cikin wannan application ɗin. To da farko zan bar ma link ɗinka a description na wannan bidiyo, ko kuma ka je Play Store na wayarka kamar haka. So da zaran ka shiga Play Store na wayarka za ka rubuta sunan application ɗin, gashi kamar yadda kuke gani. Bari mu je mu nemo Play Store na wayarmu. To da zaran ka samu Play Store na wayarka za ka zo ka rubuta Bon Play kamar haka. So kamar yadda kuke gani wannan shine application ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. To sai ka taɓa shi on installing, sai ka installing nashi zuwa kan wayarka. Bayan ka installing nashi sai ka shiga open kamar yadda kake gani. So that gashi mun shiga namu. To da zaran ka shiga cikin application ɗin zai kawo ka gunnan kamar yadda kake gani. To idan bai nuna ma inda za ka yi register ba, za ka zo nan daga can sama ga wani alama kamar na hoton mutum, daga nan gashi nan kamar haka sai ka zo ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa shi zai kawo nan gurin, anan zai nuna ma add account, zai nuna ma wato kai registration kenan. So idan ya nuna ma kai registration za ka je ka sa bayanan kamar yadda kuke gani. Gashi mun riga da mun yi registration. So that's wani zai dai nuna ma bayanai ɗaya bayan ɗaya. Ina ga za ka sa phone number ne da kuma username naka da password kamar yadda. Bari mu sauke namu. To gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi daga nan ya nuna ma sign up, ya kuma nuna ma login. To sai ka zo ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa ga nan user sai ka sa phone number ka, sai ka taɓa next step kamar haka. To za su buƙaci ka sa password a nan gurin kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓi duk password ɗin da yama sai ka sa shi. Da zaran ka sa password ɗin da yama suna mana is current. To da zaran ka sa passport ɗin da yama zai wuce direct da kai, zai kai ka a cikin application ɗin. Da zaran ya kawo ka cikin application ɗin, abin da za ka fara yi shine bari mai log namu kamar haka. Yanzu bari mu mai login kamar yadda kuke gani. Current password. To mun da abin nan ɗin passport ɗin namu, bari mu yi sa shi kamar haka. To kamar yadda kuke gani gashi mun riga da mun yi login. To sai mu dawo bayanan. To da zaran ka dawo bayanan shine ainihin cikin application din. Daga nan sama ga wani hoto na mace kamar yadda kuke gani. To sai ka zo ka ja shi kamar haka, ka dan ja shi, ka ja shi, ka ja shi, ka ja shi. To zai kawo ma, idan ya kawo ma wannan gashi za ka ga inviting scan which gashi nan za su baka 6000. To sai ka taba shi, sai ka taba kan shi, za ka shiga kamar haka. Bayan ka taba kan shi ka shiga zai wuce da kai, gashi yana dan loading kamar yadda kuke gani. To da zaran ya zai wuce da kai nan wurin sai ka taba ne, za ga sina ma congratulations da zuwa. To da zaran ka taba wannan abin nan to zai kawo ka nan gashi, kana ga nan gashi muna da naira 300 nan, sun baka naira 300. Daga nan ƙasa ga kana da bala 600. To za ka zo nan daga nan ƙasa wannan inviting ɗin abin nan da kake gani a gefen wannan bidiyo, da kake gani a screen na wannan bidiyo, shi za ka ɗauko. Misali yanzu gashi a nan gurin referral code ɗin nan. To shi za ka kwafo shi. Bayan ka kwafo shi sai ka zo nan ga yanda aka ɗan yi wani alaman biro rubutu, sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige shi zai buɗo ma nan gun kamar haka. Sai ka zo ka sa wannan referral code na screen na wannan bidiyo. To zaran ka sa shi a nan gurin, sai daga nan ƙasa zai nuna ma confirm, sai ka taɓa confirm ɗin. Da zaran ka taɓa confirm za su ce ma checking your tax program, sai ka taɓa shi kamar haka. Za ga sun nuna ma successful, ya riga da ya yiwu. To haka ne iya. Bayan ka sa sannan su baka wannan abin nan. Sannan duk mutum ɗaya idan ka gayyata 150 za su baka kuɗin ka. Idan ya kai 600 za ka iya cire kayanka. Da zaran ya kai 600 daga nan za su nuna ma inda za ka bi ka cire kuɗin ka. Sannan kai ma idan kana so daga nan ga referral code ɗinka wanda za ka kwafa ka je ka bada wa wanda ka gayyata.
ya zo shi ma kamar yadda kai haka ya zo shi ma ya sana shi a gurin nan. To mun gode da kasancewa da mu da kuka a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mai tambaya kuma akwai wato number WhatsApp namu a description na wannan bidiyo ko a screen na wannan bidiyo.